ga yarinya ki shawo kamar ci ta dauka mawa haka ce Angel na fa gane ki ba wani boye ba wani rufe fuska ba Angel kai me ya faru kaga yalla bai ba ruwan ka kaga wannan ba ka sani kuma abu ta yi min kaga ko ka matsa malam ki ban abata ba yanzu ya ka ga yarinya ki shawo kamar ci ta dauka mawa haka ce kin ga ba kai kamar da wanda ta dauka mawa ka tsaya mana kai me yasa kake wa mata haka kuma mata ma masu irin wayannan a kaga dan matsa me faru an samu ala me faru goyoyin ka ba tare na gan kuwa yake bari kai dan tsa kaga yalla bai kaga sakammun kamar yaya da sakammun ko ta fito min da waya ta ba tare na gan kun to ba dan tare ka gan mu ka san me taimun ba waya ta daukan mun ba kake ni na ruwa na to wane na ga fito ke mu taba bincike ai sai ka fito min da wuri na Obe kana ina ne? Wallahi ba kuɗi fa gari ya kama da wuta ga sallah ta zo. Zo ka samo mana solution dan Allah. In mana kai ne shugaban fitattu na yanki. Faka dan Allah ina jira. Kina gida? Normal to birin zo. A babu wai shugaban fitattu ne su ma sun sani babu wai ni sun sani ni ne shugaban fitattu na yankin gaba daya Obedu Gushi ba Obedu Gushi Angelina Jolie Asha hafa na wai kira wannan alajin Allah na Kaduna wanda kika bani shi muka gaisa da shi wanda kika ce kanin ki ne dukkan ki kin fi so na muka gaisa da shi nan shi kira shi kolam Aisha kolam kina ji in kin kira shi kice mai dan Allah ki kira shi da irin shagaba irin kuka kice wallahi Allah an kama kanina kina mai an kama ni ne kin gane mun je muna wasan duki an kama ni so an ce ba za a bada ni ba sai an bada wajen kusan almost 50k ka ga mun nan ma ni da dan sandan birin ma snapper din shi sai ki shiga WhatsApp kin gane sai ni kuma ga wancan dan sandan na dan aro kan dan sanda wani zai sa zai rike kuguna kin gane sai ki tura mai cewa ga ni fa for sure an kama ni an ci kuguna ba zan yi kwanan salwa ba kya so dan haka gaskiya ki akan kanin ki gaskiya ki zaki yin kuma kaza kin gane na shikenan kin gama hello baby a kake baby wannan kanin nawa da na baka kuka gaisa jiya wallahi shine a wurin wasan doki sun je suna yi wurin rashin jin yan sanda suka kama su yanzu gashi nan da yan sandan wasu in ba da 50k tukun za su ba shi ni kuma gaskiya ba na so ya kwana sir bari in ɗau hoton ma in tura maka fa bari okay Baby, thank you. I'll go there. An kaɗo min na let me hear my phone say ɗin.